وردي بن الحسين وردي بن الحسين Ya mai dare da rana Allah maɗaukaki, ka san abin da ke koya a zuci kaliki. Shede ni na yi kuka kuma na yi baƙin ciki, na kashe jinjirin maulana Imam Husaina, na kashe jinjirin maulana Imam Husaina. waradi bin Husaina. Tsira har aminci ka daɗa wa sayyadi, ma'ana annabinka manzon mu Ahmadi, ka haɗa har iyalansa zuwa mahadi, sada dukkan masoya masu kukan Husaina, sada dukkan masoya masu kukan Husaina. waradi bin Husaina. Ya sidi kam na iya haƙurin rashin radi, ya sidi zagzaki ya haƙurin arradi. Lamarin babu daɗi akwai raɗaɗi, in Muharram ta zo za mu yi jajen Husaina, in Muharram ta zo za mu yi jajen Husaina. waradi bin Husaina. Sayyida Zainabu ta zo da radi a wani yanayi, ya Imam ga radi kuka yake ta yi. Imam ya karɓi radi tafiya da shi yayi, a gurin makiya ko za su tausaya Husaina, a gurin makiya ko za su tausaya Husaina. waradi bin Husaina. Allah kana ganin kisan da an kai waradi, dan jinjirin Imam cikin kishin ruwa radi, har malayar setu ya na abdullahil radi, sai ga jini na kwarara a wuya na radi, sai ga jini na kwarara a wuya na radi na. waradi bin Husaina. Zikiran Karbala ya zama wajibinmu ne, filin da aka yi kisan gilla bayyane, aka so shafa hasken manzo na biyu ne. Ya za a yi mu manta sadaukar rawar Husaina, ya za a yi mu manta sadaukar rawar Husaina. waradi bin Husaina. Shi dai kanin Allah ne abdullahil radi, dan autan Imam Husaini arradi, tarihin kisansa ya baza ko ina radi, yana a hannunsa ne aka harbe shi radi, yana a hannunsa ne aka harbi ya radi na. waradi bin Husaina. Indai akwai imani a zuciyarka ne, ka ji tarihin Karbala za ka ɗimauta ne, tsananin matsi uku bana Karbala ne, jarumtaka tana Karbala gun Imam Husaina, jarumtaka tana Karbala gun Imam Husaina. waradi bin Husaina. Mai magana balle ya furta ruwa ne za ya sha, kukansa ne ke alamta Ali na zo ya sha, babu ruwa balle radi ya sha, a makon ruwa kibiya suka harba waradi, a makon ruwa kibiya suka harba waradi na. waradi bin Husaina. Kayin baci ba sha malan ya zaka ji, balle a ce ga zafin rana gwada ka ji, ga kishi yana ta susan rai babu agaji, balle dan wata shida abdullahil radi, balle dan wata shida abdullahil radi na. waradi bin Husaina. Sai da Zainab
Zainab na lallashin Abdulradi, sai ta ji wani sautin kuka da bai da addadi. Sukaina ce ke kukan Masa'ib na kan radi, ga ta kishi ga ɗan uwanta da wannan za ta ji, ga ta kishi ga ɗan uwanta Abdullahil Husaina. waradi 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 bin Husaina. Da tuno Karbala sauyi ke samuwa, shi yake sa rijalai su dake yan uwa, su tsaya kan tafarki su ba da rayuwa. Babu razani ko tsoro ga mabiyin Husaina, babu razani ko tsoro ga mabiyin Husaina. waradi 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 bin Husaina. waradi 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 bin Husaina. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته.